Rara ka ce kwana 20 ka ba shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Chani ya mai da mulki ga Bazum in ba haka nan ba za ka fara yin waƙoƙi a kan shi. Rara ni kuma Salisu Ledisi na baka kwana 21 idan haka ya fara waƙar Chani idan haka da sata to ka ce ni ba ɗa bane. Ka ce ni ba ɗa bane kuma ni da kai shege ka wasa. Aka ce yaro idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kai wane ne kai idan har ka da waƙar da kace za ka imata ni to ka tabbata da ni ba ɗan gado ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwana ƴan Niger ƴan gwagwarmaya da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya fatan alkhairi daga nan har inda kuke yau muna Juma'a. Ina so dan Allah dan Annabi wannan bidiyon a yi min fartajen shi iya fartaje ya kai har ga kunnen rara ga dukkan wani karen da yake tsammanin Niger kan wallasa ce ina so bidiyon ne ya kai ga kunnensu. Ku tsaya ku sa kunne ku saurari maganar da rara yake faɗi akan General Abdurrahman Chani. Me aka ce na ba shi kwana 20. Shi kenan. Na ba wa Chani kwana 20 ya dawo da Bazum. Ya ba shi mulkin shi ya ba da haƙuri. Ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla-dalla. Yanda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci. To rara mun shi ka ba da wa'adi na kwana 20 za ka fara waƙoƙi akan General Abdurrahman Chani. Zan tuna ma wani abu na baya a cikin Najeriya a arewacin Najeriya duka waɗanda ka fara cin arzikinsu ka koma ka zage su a matsayinka na butulu a matsayinka na shegi ka ima kwankwasa waƙa har ka sa mai suna ka ima shekarun waƙa har ka sa mai suna General Buhari ka zo ka tuɓe mushi wando a tsakiyar kasuwa rana kai tsaka to ina gaya maka wani abu guda Niger ba Najeriya ba ce idan har ka fara waƙar nan da kake waɗi idan har ka fito daga studio lahiya to ka tabbata da ni ba ɗa bane na gari ni na ma wannan alƙawalin albarkacin alif lamin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum na rantse da Allah wanda ya busa mini rai idan har ka fara waƙar tozarci akan General Abdurrahman Chani idan kaga ka da sata ka ce ni ba ɗan gado ba ne, shege ka fasa. Yaro idan kana cin kara, kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, in kai wawa ne ƙarshen wautarka ya zo shi, ƙarshen tasirinka a rayuwa ya zo shi. Ka fara ƙilga ranannakin kumiyarka a duniya, daga yau nan zuwa kwana 20 da ka ba da wa'adi, ka fara ƙilga ranannakin kumiyarka da yin asara a rayuwa. Wa kake da suna ne ya wannan rariya kake ko rarara ne ko waye to zan gaya maka ƙarya kake ni dan Chadi ne haifaffen Chadi ne mun gamsu da maganan shugaban Niger kama Bazum haka ne uranium da nawa yake a lokacin kuma yanzu uranium da nawa yake dan iska mahaukaci in kai karen 'yan siyasa ne mu muna da hankali in kana ji da wawanci zan gaya maka ɗan daba ne na Chadi yake ma magana wallahi na rantse da Allah rarara zan sa a yanka ka a cikin Najeriya na shiga Najeriya kaji Hausa nake ma zan juya na ma Larabci ni hajji da kalam Arab zan juya na ma sangon bi tinamo yangati sango zan juya in maka ningala dangane ni malamo zan gaya maka na shiga ƙasa na dabanci ƙasa guda 13 a cikin Afirka nan to wallahi dan na sa a yanka ka akan shugaban Niger ba komai bane wannan sako ne nake baka dan ubanka in ka sake isa namiji kai dan halal ne ka fito ka sake yin bidiyo ka ga me zai faru da kai ba kai ba Tunubu kansa ya ci durun uwasa Tunubu dan harkan koken shi yake kawo mana muke samu musha to zan gaya maka shi da kansa Tunubu in yayi wasa a wajen taron da zai tafi na ƙarshen nan shine ƙarshen jana'izansa da za a yi in kuma ka ce ƙarya zan gaya maka dan caji ne ni lamba na zan baka adireshi na komai da komai rarariya ne ko rarara zaka gane baka da wayo dan durun uwa shege daga gani na kai kasan cewa wannan mutumin ba wai kaga gemun nan yanda ya tsufa an buga gogormaya sosai an yi gogormaya wallahi an yi gogormaya an kashe ka tambaya harkan Central Africa Demil Turu a shekaran 2013 mu muka yi wannan fadan
komai da komai har aka zo ta yau, kuma duk ina da mutane da sani fiye da miliyan 10 ba wai kai kace a cikin wannan ba, wanda muke magana da su baki da baki. Kai in banza ka in wofi za ka ce shugaban Niger waye da waye, yan Chadi a tambaye su ba dan Chadi da yayi, yan daban da suka wannan da suka fito yan Chadi, gwamnatin Chadi ta je ta yi musu wuta, ubanka ne ya yi musu wuta don durun wanga shege kawai. Ka shafa kanka ruwa, wallahi ina zuwa kanka da kai. Saƙona a takaice zuwa da mawaƙi rarara, na yi ya ba da kwana 20 da cewa shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani ya fito ya jaye ya nemi gafara, in ba haka ba zai fara waƙoƙi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi la ilaha illa huwa. Rarara, in kwana 20 sun kai cif baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da jina ta ashe ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba, kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? To in kwana 20 sun ka cika rarara ka fasa, wallahi uwarka da zina ta ashe ka. Abinda zan cewa kenan, ban da wani bayani. Al'ummar Niger ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma na yi yana cewa wai in Abdurrahman Chani milki yake so ya tosa, wacce ma shi milki yake so balle ya toye siyasa. Gyara ne sun ka zo, banna ce, abu ne sun ka an ka ɗoka hanya wadda za ta nutse ƙasar mu, sun ka duka sojojin Niger suka haɗe kai domin su tsaida duk wata mugunta da wata cuta da ake ma ƙasar mu ta Niger, dan a kawo haske, a kama al'umma haske cikin ƙasar su, a tsaida komi da wanda zai cuta ma al'umma, a gyara hanya wadda ta kamata. Baƙen siyasa bane, ba sa cikin siyasa, sojoji ne, ƙasa da al'umma dai sun ka sani, ba su san komai ba. Kuma ka tambayi su waɗannan sojoji na kusan san ko su wane ne waɗannan mutane. Abinda zan gai kenan a takaice akai. Assalamu alaikum. Rarara ƙashin bura ubanka a zalumin banza da shi. Assalamu alaikum, sunana dan Sokoto. Na ito yau in yi magana game da abin da rarara ya waye mutanen Najeriya masu shiga Niger suna fiɗo arziki. Wala rarara ka ci amana. Na ɗaya dai Allah ɗaya dubban mutane ka shiga tsakanin kudu da arewa suka shiga Niger wurin cin arziki, su samu arziki su dawo. Ka to ka dakushe mana hanya, yanzu ko ta saci baka da halin shiga da an kan ma za a yi sizin ɗin kayanka a wulakanta ma kaya, ka ci amanan mu ga banza. Ina ruwanka da Chani? Ba ku ya kai dan Najeriya ba kake ba, to ina ruwanka da wata ƙasa? Tun Allah duk annabi rarara ka rawa mana asiri, yadda yan wata waka wai Chani mutumin banza, ina ruwanka da shi? Allah ɗaya san mutum ɗin da ka zo a can shi samu arziki shi dawo, yanzu ga nan ka ja muna an ce ba a shiga sai ai wata takarda. In wannan da zaren ta wannan da zaren ta, Allah ɗaya san wanda walaya ta ya shike shi da ku can Niger ɗin shi ka dako, saboda kuɗin su sun yi namu. Mu taya mu samu yan canji, mutum duk sati mutum na ya samu jikka 10 an canza su kusan 20,000 da wani abu. Rarara wala ka ci amanin mu, kuma wala Allah ubangiji ka isan muna, da wanda ya gana ya mai daidai da wanda ya gaba ya mai daidai ba, wallahi rarara sai mun waɗi, wallahi rarara ka ci amanin mu. Tun babu dalilin ka jawo waɗanda baka iya tarban muna, wala ina ruwanka da Chani? Ina ruwanka da Chani bakin azzalumin banzaru? Sauran in ji wani